Lahi yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka don ci gaba da faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi iska da kuma irin talala da mugunta da zalunci irin na iska da sihiri. Wancan satin mun yi bayani akan annamu zajus sani aljinniyu ya da'u sihira fil wisada. Aljani akan iya haɗa kai da shi ya je ya sanya sihiri a cikin fulo, ba ma a cikin fulo ba, aljani yakan iya sa sihiri a saman ɗaki ko a cikin ɗaki ko kuma a jikinka ma. Aljani yakan iya sa wa mutum sihiri a jikinsa. To kamar yadda muka yi bayani wancan satin, wani bawan Allah aljanu sun shiga jikin matarsa, ya ɗauke ta ya kai ta wajen malami mai magani. A nan dai har aljanin ya tashi suka yi magana da malamin. To yadda suka tattauna da malamin ne shine malam ya kawo mana a cikin wannan littafin As-Sarimul Battar, wanda littafi ne wanda aka ainihin littafi ne ma na Wahabiyawa, littafi ne na Wahabiyawa wanda suka tabbatar da cewa ana iya yin magana da aljani a tattauna da shi kuma ya faɗa inda ya je ya sihirin. To mun tsaya inda aljini ya ce aje a ɗauko fulo. Wa fatahu suna ɗauko wa fi'ilan fatahu alwisadata, bayan sun ɗauko wannan fulon fa wajadu fiya qit'an min al-awraq, ana buɗewa sai ga wasu takaddu na layu, irin mugayen layu na sihiri haka. Wa kitabayatin da kuma wasu rubutu hakan nan, wa huruf da irin abubuwa ne ga su na surkulle na sihiri. Ana buɗewa bayan aljanin ya tashi a jikin matan yake fada labarin cewa ai shi turo shi aka yi, ya ma yi mata sihiri, ga sihirin yana cikin ainihin fulu. Duk da wani zubin aljanu ba suna yin ƙarya, wani zubin maƙaryata ne su, shi yasa ko aljani ya tashi a jikin ɗan adam idan muna ruƙiya muna koran shi, za ka iya zuwa da kai da abokinka, matarka ce aljanu ya shafe ta. To idan aljani na son ya haɗa ka faɗa, zai kalli abokin nan naka ya ce ai abokinka da ya turo wa matarka aljani. Suna wannan ƙaryan. Ko kuma ya duba wanda kake da alaƙa da shi mai ƙarfi sai ya ce ai shi ya turo wannan aljanin, shi ya turo wannan sihirin. To suna da ƙarya aljanu, wa inna minal muslimin wa minna duna zalika kunna tara'ika qidada. To shine malam shine aljanin yace sun maƙala lahum, sai ya ce musu ahriqu hazil awraqa, ku je ku ƙona wannan takaddun. Badalar sihiru, daga nan sihirin ya lalace. Aljanin ne yake bada umarni yadda za a ƙona sihirin, yadda za a lalata sihirin. Wa ana sa'akriju minha, kuma ni na muku alƙawari yanzu zan fita a jikinta. Walan a'uda ilaiha, ba zan dawo ba. Bi sharɗin, amma da sharaɗi, an azhara laha, sai zan bayyana mata ta ganni, zan bayyana, yani atamassalu laha, zan bayyana a sura ta ɗan adam. Summa usafihuha al'ada, sannan mu gaisa da ita yanzu. Ita za ta gani zan fito, zan bayyana a ainihin ɗan adam. Sai sharaɗin shine mu gaisa da ita, mu gaisa mu sha hannu ni da ita tukunan, in kun yadda sai in rabu da ita. To lokacin da aljanin ya faɗi haka, fa qala zawju halil jinni, sai mijinta ya ce wa mijin la ba komai. Shi yana son dai aljani ya rabu da me, da matar shi, ya ce babu komai. Wa fi'ilan yana amincewa da wannan ainihin sharaɗi, istaiqazatul mar'atu, sai wannan mata sai ta farka, sai ta dawo hayya min sar'iha, daga wannan faduwan da ta yi. Summa maddat yadaha, kawai sai aga matar ta mika hannunta haka, ka annaha tusafihu ahadan, kaman tana gaisawa da wani. Kaga itimin aljanin ya fita, ta ganshi ya miƙo mata hannu, sun gaisa. To sai malam yace falan ma qassali alqissata, yayin da ya bani wannan labarin, qultu lahu, sai malam yace sai na gaya ma wannan mijin matan, sai na ce masa walakinnaka qad akhda'ata, amma kai kuskure. Kayi kuskure fi an samahta lahu, har ka yadda bi musafahatiha, aljani ya gaisa da matarka, kayi kuskure. Li'anna haza haramun, ai gaisawan aljani ko gaisawan mutum da mace ai haramun ne, bai inganta ba. Wala yajuzu, baya halatta. Balakar sabata, haƙiƙa ya tabbata, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, naha anil musafahatir rajuli lil mar'ati, annabi ya hana namiji ya gaisa da mace. Annabi ya hana namiji ya gaisa da mace al'ajnibiyya, wacce take ba ƴan uwarsa ba. Wa bada usbu'in, bayan sati guda, kaga yayi alƙawari ya fita, ashe maƙaryaci ne aljanin. Wa bada usbu'in, bayan sati guda, maridatul mar'atu, sai matar ta ƙare rashin lafiya, marratan ukura, karo na daban, ma'ana iska ya ƙara motsawa a jikinta. Faja'ani biha, malam yace sai mijin matan ya zo min da ita. Fama ista'azattu billah, lokacin da ne isti'aza na fara karatu, na ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, illa wasuri'atul mar'atu, ko sai ga matar ta faɗi. Ina fara karatu ta faɗi. Wadara hiwaru tali, nan ne muka fara hira da aljanin, in ji malam kenan. Yace ga ma hirar da muka yi da shi. Wa qultu,
malam yace sai na ce ma aljanin ya kazzab ya makaryaci limaza raja'ata marratan ukra me yasa yanzu kuma ka dawo bayan da ka tafi ka ce kai alƙawari ka tafi me yasa ka dawo qala sai yace saqulu laka kullu shay'in malam kai hakuri zan faɗa ma komai walakin la tadribni amma kada ka dake ni a cikin sharadi da ma akwai matakin da ake kaiwa azana aljani azane shi tas bi sharadin la tadribni da sharadin kada ka dake ni qultu malam yace sai na ce masa qul ka faɗa qala na'am yace ana kazzabtu alaihim ni na musu ƙarya wa ana allazi wada'atu al-awraqa ni ne naje na sanya wa'annan sihirin a cikin fulo ba yi mata aka yi ba kaji ko ba yi mata aka yi ba ni ne naje na so na sashi dakilal wisadata a cikin fulo likai yusaddiquni saboda su gasgata ni saboda me su gasgata ni ne ƙarya naje na sa wannan walam akruju min hakuma na ce na fita amma gaskiya ban fita daga jikinta ba ina jikinta qultu sai na ce masa idan anta tatalu alaihim in ka musu dabara kenan kala sai ya ce ma za asna'u to yaya zan yi wa ana muqayyidun fi jasadiha bisihiri bayan ni an nannade ni a jikinta ina tare da ita ne domin ita akwai sihiri a jikinta an riga an daure ni a jikinta bayan da za in raba da ita bokan da ya turo ni ya riga ya daure ni dole ina tare da ita ni zan rinka sata abubuwan da take yi to ta yaya zan iya guduwa ai ba zan gudu ba sai an warware ana fahimta ko to shine sai malam yace qultu anta muslim shin kai musulmi ne kun san na gaya muku a ka'ida na aiki da ya shafi aiki da iska wajibi ne in aljani ya tashi a jikin dan adam ba wai hira da shi da koran shi shine a hammu ba aka tambaya musulmi ne ko kirista ne in musulmi ne kai mai wa'azi domin jikin dan adam ba wurin zaman sa bane in ko ba musulmi bane a arid alaihi al-islam ka bujuro mai da musulunci ni dinnan na musuluntar da aljanu a jikin dan adam wallahi ba za su irgu ba aljanu su musulunta na musuluntar da su ba za su irgu ba saboda ana samun kafirai ana samun kuma mu'minai ko yanzu in akwai aljannin da ya gagara to kamar yadda kuke gani wannan namban gata nan a jikin wannan dinmu ko kuma 081 63 37 69 66 duk namban da ku gani wacce ba wannan ba kada ku dauke ta domin an samu waɗansu mutane da suke editing sai su cire namban kai malami da kake bada taimako sai sa namban su to duk namban da ba wannan ba 081 63 37 69 66 to ba namban ba bace to saboda hakan nan lallai ilalla muna koran aljanna daga jikin adam ya tafi har abada kuma duk inda mutum yake a duniya ko mun ganshi ko mu ganshi ba za mu kore shi zai bar jikin dan adam ya bar shi rayuwarsa to shine malai yake mai wa'azi ce anta muslim kai musulmi ne kala na'am sai ya ce qultu sai malai ya ce la yajuzu li muslimin bai halatta ba aljani musulmi an yi amala ma'a sahirin ya je ya aiki tare da mai sihiri bai halatta ba yadda bai halatta ba mutum yi mu'amala da mai sihiri da boka to haka aljani ma musulmi bai kamata ya je ya aiki tare da boka ba to kaga ya mai wa'azi ko li'anna haza haramun wannan haramun ne wa li'annahu min al-kaba'ir kai haka ma yana daga cikin manya-manyan zinubai sai malam yace me hal turidul jannata shin kana son ka shiga aljanna qala na'am uriduha sai aljannin yace ina son in shiga aljanna qultu sai malam yace izan tatruk as-sahira ka rabu da ainihin bokan da kake tare da shi wata zahab ma'al mu'minina ta'budullah ka tafi tare da mu'minai ka je ka bauta ma Allah li'anna dariqas sahiri domin hanyar mai sihiri dariqush shaqa'i hanya ce ta tsiyar duniya hanya ce ta tsiyar lahira dariqush shaqa'i fid dunya wal jahim fil akhirah hanya ce ta tsiya a duniya sannan hanya ce ta tsiya a lahira sai ya ce wa qala sai ya ce walakin kaifa zalika wa huwa musaitirun alayya ta yaya zan iya haka bayan ya riga ya samu iko a gare ni ya dabaibaye ni ya zan iya in samu in bar shi qultu sai malam yace na'am haka ne wa huwa musaitirun alayka bi ma'asika ya samu galaban ka ne saboda saban da kake ma Allah walakin law tubta taubatan nasuhatan da a ce za ka yi tubar zaren bunu wa raja'ata ila Allah ka dawo zuwa ga Allah walam yaj'al Allah alayka sabila Allah zai sanya maka Allah in za ka yi tubar zaren bunu ka dawo ga Allah Allah zai gafarta maka amma in kana kan hanyar ka Allah ba zai gafarta kawo walan yaj'alallahu lil kafirin al mu'minina sabila Allah ba zai sanya wa kafirai hanyar cutar da mu'mine ba matukar mu'minan nan suna bin Allah to in dai zaka bar wannan hanyar ka dawo Allah zai kiyaye ka qala to daga nan ne sai aljanna ce tubtu ila Allah ka gani
na tuba. Kaga abu da ya fara yi a jikinsa ba wai ya kore shi bane tukunna, sai da yasa shi ya dawo hanyar Allah. Yace tubtu ila Allah, na tuba zuwa ga Allah, wasa akruju, yanzu zan fita, walan auda, kuma bazan taba dawowa ba. Summa ahada Allah tabaraka wa ta'ala, daga nan aljannin sai ya alƙawari da Allah, wa kharaja, ya fita. Sai malai yace walhamdulillahi wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yace summa ja'ani zawjuha, daga nan bayan na yi musu aiki na kowar aljannin sai mijinta ya zo mini ba da fataratin, bayan tsawon lokaci, wa basharani annaha bi khairin, yace min wallahi tana nan lafiya, ba aljani bai ƙara dawowa ba. To alhamdulillah in wannan karatun mu kenan na yau. In za mu karatu na gaba za mu zo muku da bayani akan aljani shaqawan, wani aljani ake kira shi aljani shaqawan, ku tara a ainihin karatun mu na gaba.